Me sunanka? Aishat. Ta ya sunan mace zai kasance na namiji? Kasancewar ta zamo ni na zamo ita, mu je tambaya ta gaba. A wane matakin ilimi kake a yanzu? Matakin kolin soyayyar Aisha, ni na ɗauki lambar farko a ajinta. Da kyau, a wace makaranta kenan? Aishat University of my heart. Ita kuma wannan makarantar a ina take da zama? Babban reshen makarantar Aishat University yana nan cikin kirjina. Aisha, ina son ki. Tamkar yadda ba za a taɓa wayar gari tafin hannu ya kare hasken rana ba, to haka ma har abada ba za a taɓa wayar gari a samu cewa na daina son ki ba. Tamkar yadda idan ruwan zafi ya garwaye da na sanyi ba za a taɓa ware su ba, to haka ma soyayyar ki ta kasance da ruhin jikina, wacce matukar aka ce za a ware su sai dai a raba ruhin da gangar jikina. A soyayyar ki kam sai dai abin da ya ci gaba, amma babu ranar dakatawa. Ina son ki. I love you. Thank you. Ba kya so na tafi ne shalele na? Ki haƙuri na tafi, a ina cikin zuciyarki ko? Kuma ma idan na koma gida zan kira ki. Ki saki ranki kin ji? Ai, ba zan bar ki ba, ina tare da ki a raina. Ganin kamar zaki kukan nan sare min gwiwoyi yake, na ji kamar kar na tafi. Ni dai ki yi min alkawarin ba za ki kuka ba, za ki kasance cikin farin ciki. Kin yi alkawari? Yawwa shalele na, ina son ki. Malama salamu alaiki. Ki haƙuri na ɗan dakatar da ki akan hanya ko? Wallahi dole ce ta sa, kasancewar idan na bari kika tafi a yanzu ban san kuma ranar da zan sake ganin ki ba. Amma ina mai baki haƙuri kasancewar ba kowace mace ce ke son a dakatar da ita akan hanya ba. Daga tacen na hango ki shine kawai na ji zubi da tsarin natsuwarki ta burge ni. Da ma na ganki cikin wannan shigar ta kamala ji ne kamar ba za ki saurare ni ba. Har ga Allah wallahi ni dai kin burge ni. Ina son ki. Dama abu da na zo faɗa kenan. Barkanki. Na zo ne na yi miki wani laifi a yanzu. Laifi mana, tunda na zo ne da ce miki ina son ki. Kuma ba zan daga daga nan ba sai na ji hukuncin da kika yanki a kaina. Sai dai ina yi wa kaina fatan ba kaiwa gidan yari bane hukuncin laifin da na aikata a yanzu. Gidan yari mana, domin idan kika ce ba kya so na, ai tamkar kin saka ni gidan kaso ne. Da mai tausayi kika yi min kama, don haka zan sake maimaita laifina. Ina son ki. I love you.